shugabanmu annabi ne ayin gaurata yaushe ne ga mamuni ya rasulallahi san ka ya shiga ruhina annabi ce ni ma in zo madina ya muradi raina nisan kala ta fada na shiga ni aina yau nisa na shiga dajin kanarka na shi ina nike hali mai gida ka jani ka kai ni fadarka ya rasulallah bani da komi muradina kai ne abin kanata rashin ganin kana gonar dai annabi ni ka kai na habibi ya rasulallah kiran ka nike yi annabi yadda ka amsa min ko da abin ganka ya maulana ko da abin ji ka ba maulana annabi ina kira ka ka zo ka ya muradin raina ko da abin ganka ba ni annabi daban aka yi ka san ka ya shiga ruhi da ya nike da raina hali wala na cibiyar ka nike yi bada nike yi da rana waya shiga ka zo ka habibi annabi muradina farin ciki mayaye kwanci farin ciki mayaye damuwa haske mai kore duhu annabi ni ma ka yarda na zo hadata ka ya maulana marhama ka yarda ka kai ni fadan hali da aiki nawa Allah ni ke ta yi roƙo da godiya magagi Allah kai kake yayin yaban muradin raina baran kai bayan Allah wane ni a